lokaci ya riga ya kure dole zai mutu ta gaba. Ni kaina zan yi kokari in ga sai an binkido waɗanda suke kokarin kashe mai nasara. Ai ba wai binciko waɗanda ma suke kokarin kashe shi kaɗai ba, da kuma stopping attempting da ake so a yi wurin kashe shi nan gaba. Na fahimci mutanen nan har yanzu suna kan fahimtar su akan wani abu aka saka wa MD. Ku da kuke wannan maganan, wacce fa ta faɗi wannan maganan ƙwararriyar likita ce. Ƙwararriya ce a fanninta, ba za ta taɓa faɗin saɓanin abin da ta gani ba. Ka yadda kenan, Awal. Kuma idan dai har ka yadda akan wani abu aka saka masa, to sai dai in kai ne ko Jamila. To ai thank God Dr. Asiya ma ta iso, saboda ita na entrusting da responsibility na kula da kai. Kuma a briefing ina da kika yi ɗazan, ina ga kin tabbatar min da cewa ya kamata ya ƙara at least kwana 2 zuwa 3 nan gaba. Ko awa 1 ba zan iya ƙara asibitin nan ba. Gida zan tafi, a gida zan kwana. Ranka daɗe abin da bai kai haka ba. Yanzu me kake so mu yi? Kawai ku sallame ni in tafi gida. No.